sami shugaba ina roƙonka ka taya mini Allah na shirin na yi waka. Baranin kasarati mafi cikar cancanta adadin tsiran duniya dukansu na furta. A cikin sasa ba tare da faɗin mabinta ita ce sirrin zamanin mu je ka nazarta. Dole ne in gaishe ka kullubur makatumi jana tijjani uban mu ummi imami ya kawo mana arziki mu kai taslimi sallama masa tilas gare mu ya cike rami. Bayi ya kawo ta kyautoren giwa fito yi sirrin faida wani babbar inuwa zuwan kamin shiga daula rabi'ul hadara kai ka an tayo mana faila. Mun yi datan jirgin da za ya kai mu ga Allah baya gausula zama bi ka shine faila. Banda sarkin da ya kai ka ya karimu na Allah garkuwar yan faida imamu gun mai sallah na tawun majawahir kai mu dauki katilla na wuce yin da ke zato na sadu da Allah. Ya fito yi fituwa ta sallama gare ka dan gidan baba karimi yau yana gaishe ka a cikin izinin shayi ne na zana yabanka ya ce min na yabe ka kuma ya ce in gaishe ka. Bayi ya kawo ta kyautoren giwa fito yi sirrin faida ya fito yi da kai duniya ta samu usuli kun yi sirri tsakanin ku kai da shewa a koli. Adamoci ya zama kai ku bani dalili da kwani ma ban san hakan ba ko a misali. Ni kawai dai na san fituyi shi sarki ne duniyar faida kabbatai ya shi ba ku gane. Taushi ne ya faɗi ya bulfituyi daban ne shi yasa yan faida fituyi gunmu guda ne. Shawi ya ce duk wanda ya gane ka ka ganshi ya zamo dan aljanna babu ranar fashi. A cikin masu yaban kashe sani na tashi na biyo a bayatan kashe kar na yi fashi. Bayi ya kawo ta kyautoren giwa fito yi sirrin faida. Aliyu mu dubun mu kai ka zama togon mu yau fadar ka fadar shehu ce da junkunan mu in ka ce ya zama shehu ne ya ce sarkin mu a gaya min ta mu karfi tuyin an samu. Na yarwa ya bullo shi ruwa ke a nazarta wa yake tafiya ka zubi shi ya bambanta. Ku gaya min yayan uwa idan mi ya huta ido bai gane ba yaya baki zai furta. Wani sirrin Allah fito yi sirrin shehu kafa wanda yake sa maza suna daka ihu. Na ce muku mai yarwa sai ku ce mini shehu mu hakan ka fito yi ba mu neman sulhu. Bayi ya kawo ta kyautoren giwa fito yi sirrin faida. Tilar kauni da kai maza suke iya taku kaji mai mantittani wanda baya shakku. Me halila ala maza ina aka bar ku ya fa sai wanda ya so fituyi ne ya yi taku. Na dante kai ne ka zama cikon hadaratu wanda bai bi ka ba ya zamo cikin sahayatu. Ijika ta waliyi da ya baro malakutu ba zai zo hadarar ka ne sufar lahutu. Kauce yin da ke zaton ka ya mai yarwa ya bulfata yana da burika na da yawa. Ka biya min su dan nazarta masu adawa in ka ce za a yi na sani fito yin yarwa. Bayi ya kawo ta kyautoren giwa fito yi sirrin faida. Ni ba mai sabo ne amma ina daga murya a
baban ka fituwa ta shehu ka yi alkunya, ka biya mani buri na zuciya da na shirya, ku taya ni da amin fito yayi min hanya. Kana zai da kasidar akwai dinar da na shirya, gana yau baiti kun Karimu kofar shirya, wanda yayi mini sainin na karkare ba ta waya, ya ba Ibrahim ka wucewa hamayya. Na tike a bayatan da na yi wa sirrin faida, na gidan baba Karimu ne ya yi ta ku shaida, a Kano nake Nasarawa sau na yi muku guda, in ka ce Adam shugaba ana iya shaida. Ka iya kauta